ka fasa kushe domin ilahu ya yoni ba kai kai ni ba. Ka fasa kushe domin ilahu ya yoni ba kai kai ni ba. Ni da fari na sa sunansa wanda yi barewa, shi ya yi mutum yayyo aljan ilahu bai gazawa. Shi ya bar nasibi kan waka har ma na ke ta godewa. Idan na rera waka sai wasu can sai danga yin kushewa. Abin haushi abin dariya malam waina kake kushewa. A kullum yau shi so yake yaji an ce kayi gazawa. Rabbi kaliki Allah sarki na karka ba su dama. Yan ka ba su dama na san cewa gaba za su yi nadama. Za su daina sallah su daina zakka su daina hidima. Ni Ali Sharif taraliya gare ka na yi godiya. Mai zagi na kai mai suka na karka fasa kushe domin ilahu ya yoni ba kai kai ni ba. Na sani a cewa rabon mutum shi baya wuce rana. Karka tura kanka gurin da ilahu bai so ka jewa. In ka tura kanka da kanka to ai ba za ka je ba. Wane rago da rigar saki za na so duba. Ni a dukkanin lamurana ni ba na nuna zamba. Ba na take laifi na malam na kawai na duba. Allah kaɗai ya san ɗan aljanna za na so ku duba. Da su a daina zagin mai waka domin yana da baiwa. Ba da ka muke yin aikin ba idan kuka yi tunawa. Sai mun ɗauki zafin kai kafin waƙar mu je miyowa. Duk da haka in mun yi waƙar wani ya ce da kai wawa, ko ya ce da kai ba kai daidai ba ma ka yi gazawa. Hasada yake da kai malam to kai karka kulawa. Wayanu duniya mai zagi na kai mai suka na karka fasa kushe domin ilahu ya yoni ba kai kai ni ba. Rantanin da ke kaina Allah ne ya bani shi. Shi ya bin masoya a duniya to ya za ka yi da shi. Dan ba a ja da shi ba a kishi da shi. Shi ne guda ɗaya lillahi babu mai kama da shi. Mai zagi na kai mai suka na karka fasa kushe domin ilahu ya yoni ba kai kai ni ba. Mai zagi na kai mai suka na karka fasa kushe domin ilahu ya